Assalamu alaikum guys. Wannan shine episode 2 na bidiyon mu. A wannan bidiyon zamu yi amfani da inverted hammer amma a downtrend. A previous video din mu mun yi amfani da inverted hammer inda ake trading din shi da concept din shi da komai a uptrend. Na ga mutane da yawa yanda suka yi trading da shi sun yi yanda ya kamata, amma mutane da yawa sun manta concept din. Ba wai iya pattern din bane, na ga concept din yanda zaka yi amfani da shi. Duk da na ga sun ci trade din, amma ba iya pattern din bane, har da concept din. Concept din shine nace sai market din na uptrend. Uptrend din overall din trend din market din uptrend, sannan minor trend din ma sai ya zama yana uptrend. Sai ka samu strong trend ne zaka yi amfani da shi. So wannan bidiyon yanzu zamu yi kokari mu nemi yanda ake yi a downtrend, yanda ake amfani da inverted hammer a downtrend. Shi ma zai zama kamar yanda na gaya ne, zai zama candle yana da wick haka a sama, sannan bodin shi ta ƙasa haka, sannan kuma bodin wick ɗin saman ya yi biyun bodin ƙasa, sannan kuma zai zama red kenan a downtrend. So bari mu duba real market ku gani inda akwai downtrend. Oke, kamar nan kun ga shi overall trend din market din nan gashi nan. Overall trend din market din gashi nan haka, gashi nan downtrend ne. Downtrend ne overall trend din market din. So gashi nan inverted hammer ana yanda aka samu. Gashi nan kun ga market yazo yana downtrend, bayan market yayi wannan green din, market zai ci gaba da yin kasa. Gashi nan inverted hammer ya fito, shi ma kamar wancan ne. Sai market ya dan fara sama, ka samu rejection daga 50% din bodin, ko kuma 50% din bodin da shadow din duka ka hada, ka samu rejection. Kun ga da market yazo sanda ya fara sama ya rejecting daga daidai 50% din real body din, sai market ya ci gaba da yin kasa. Gashi nan ga rejection din ana daidai 50%. So bari mu kokari mu duba shi a live trading da shi mu gani, amma zan post din bidiyon ne kafin mu samu. Ok, gashi nan mun samu, tun yi ba mai 3 point dan shiga. So yi ba mai 3 point ba, amma kun ga gashi nan a downtrend. Gashi nan mun samu inverted hammer, kun ga inda market yake yin kasa, da mun samu 3 point da mun shiga. Ok, gashi nan mun samu. Na posting din bidiyon ne, ban play din shi da wuri ba na shiga, amma gashi nan already mun samu inverted hammer. Sannan sanda na jira market da ya sama, na samu rejection daga daidai 50%. Sai na tafi da sell as ku gani. Sannan na jira market da ya sama, gashi nan market yana downtrend. Sanda na samu rejection daga daidai 50%, sai na tafi da sell as. Kun ga inda market yake yin kasa daga wajen. Ok, gashi nan mun samu profit a wannan. Bari mu ƙara duba wani. So indai za ka dinga amfani da wannan strategy kuma da wannan concept din, winning rate din shi kusan 80%. Ok, gashi nan idan market ya sama, na samu rejection. Bari mu gani. Idan market ya rejection, ok, market ya rejecting, na tafi da sell as nan.
kun ga sanda na jira na samu downtrend, market yana strong downtrend, sannan na samu inverted hammer. Sanda na jira market dai sama na samu rejection daga daidai 50% the real body din sai na tafi da sellers. So bari mu jira mu gani wannan strategy inda ka bi concept din yanda ya kamata, rate din shi kai 80%. kun ga sanda na jira yi sama na samu rejection daga 50% sai na tafi da sellers. Sannan kuma market dina bar ku gani yana strong downtrend. kun ga sanda na samu inverted hammer, bari yayi sama na samu rejection daga daidai 50% in real body. Sannan kuma trend din market dina kun ga yana downtrend, strong downtrend. So ya kamata ka backtesting din wannan strategy. Tinga already mun yanda ake trading da shi a uptrend, sannan kuma yau gashi nan muna yi a downtrend. Rate din wannan strategy inda ka bi concept din yanda ya kamata ya kai 80%. So idan naga mutanen da suka participating suka turo min backtesting din su, a next video zamu kawo muku wanda ya fi